Mata Arewa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau da labari, gobe ma da labari. Ƙauna Bayanan so za su zuwa kan tsari. ƙauna Akwai wacce nake ta so cikin buri. ƙauna Cikin ruhi santana ta tasiri. ƙauna Garin daɗi wai ashe yana nesa. ƙauna Ki dawo kusa ban zumar ki in lasa. ƙauna Na kalle ki idaniya ta takosa. Kina zuciya kin shige ta kin nausa. na daɗe a cikin zuciya da begenka Ƙauna, a koyaushe sai na kalli hotonka ƙauna, da shauƙin da nake shiga ta kewarka ƙauna, kamar mashi san kake yi mun suka ƙauna, cikar buri ne idan na same ka ƙauna. na kan samu nutsuwa idan na raɓe ka ƙauna gobe ma da labari Jibi ma da labari. Ki taɗi sanda duka makai arba. Cikin fara'a wacce ban misalta ba. Da an ganmu a tabbatar akwai hubba. Da alƙibla ɗaya muka hautar ba. Muna sahu na masoya, juna muke wa biyayya. Kyale masu hamayya a zo cikin dasa baya. Ta so ashe masoyi bai gudun masoyinsa dukan rantsi ko ina ya hange sa yana tare da kai ko yana nesa da na ji kira na ka dole zan amsa habibi na muradin na abin so na ni kana raina jibi ma da labari.